zubul buga tambarin ka buga mini yan biyu zane waka ta naɗin sarauta ake nema na zo na taka wakar hamshakiya ce sannan wakar yan jaruma ce mai saurare kasa nazari kai za ya fi kyau ka dace gasar manya ake anniya ku yan yara ku kauce a gurin wasar buguna ake bambance kare da ice a fagen tseren gudu dole ne wannan a sakar madoki shi ko in za a yau tafiya sama dole a bar a siyo a siyar a mai yawa a sanya kuɗi a banki dallatun wazirin jihar mu ne maka an tamburan albarma Wato Allah ya ja zamani injiniya Mustapha Kofar Marke gaishe ka gwarzo dallatun waziri Allah rika maka mai dubin alfarma mai amsa da bayarwa Allah zan sa a bari sarkin nan da in yi sunan take canza tsari shi ɗaya ne ka baka a yau kuma gobe ba aka kari almodi gani wanda idan ya so ya lamunce ma da do salatu gurin manzon ka uba ga zara salatin da ba iyaka ya Allahu da do ka kara alai har sahabatu in sanya su ko ne dabara ya rafi asa da nima har da injiniya mai dubon alfarma sarauta an naɗa dallatun waziri sakkwato manya murnar wanga naɗi kuma mun yi buri fata muka yi duka wanga naɗi ya san makari dallatun waziri injiniya Allah ya ƙarin girma ku kauce wanga kiɗi sai in manya-manya masu dukan tambari masu ado da kunya shi tsarin Mustapha tafiya ɗaya tuntuni ba hamayya Allahu ya taimake ka injiniya gwarzo uban su gari ma Alhaji Mustapha injiniya dallatun garinmu sabon dallatu mai alfarma sannan mai gidanmu lallai babu shakka wanga na imu wanka samu abin murna da barka zo ka gani wa idon kamalan kai ma takawar ka lafiya gyara shirin ka naɗin waziri sarauta ta yi kyau bar da gaishe ka naɗin waziri sadauki tawo da kai ya oban tafiya na gidan waziri mai alkebar naɗi na yaba muku masu ado da halin girma daban da su dawo su salu rasu duba dallatun waziri mutum mai kyan fasali da haiba gashi da kyau na halaye kuma gata arin muhibba mai shiga naɗin waziri uban su karimatu rabana ya isa ma
sun koye kuma mazgaye sai masu sarauta za su amsa, masu tarin takubai da wakai masu ado da busa. Kalar ɗawe su ne su gun sutura sai in mun faɗi sa, da Allah ya ja zamanin ka injiniya rabana ya lamunce ma. Latun waziri gyara kinsi aladai makika, kai da fitila ni egon jama'a sai in mun yabe ka. Dukkanin naɗin da aka yi garin nan ba kamar ka, kun matsayi da kima ko ta ina ma dole ne su saka ma. Sai da algaita jiniya kuma sai a mota, mu ne an ka baiwa kaso da yawa mu mun ka huta. Nan Hausa nake da karin magana in kun fahimta, Bellatun waziri muna yaba taka da tambaran alfarma. Maza son gan ka zaki babu shiri tuni in sun kawasi, gamji kai suna sara toho ka kai su razi. Ban ka zama gwani shugaban tafiya ka a musu sartsi, ko sun ishe ka zaki karkaji tsoro da su suka zo. San da cewa ai tafiya an baro dukiya, shi ko ogun aje sama wannan dole a nemi mai ki. Mustapha ka zamo zakara aji ka fi su maki, alkairi ka shuka wannan yasa sun ka kasa su cimma. Da an kai tabbas ni ne an kaiwa, kowa an mawakin Mustapha na san ba shi kaiwa. MD dan garin ku Muhammadu Bello na rumbukawa, dan karamin suni ne kuma matashi wata ranna a girma. Sai na gaishe da ku social media na azo gare ku, social media na Mustapha injiniya na azo gaban ku. Kuma kun nufe ne da alkhairi na yabata ku, kuna da rikon amana gurin dallatu kuna da halin girma. Kungiyar 'yan ataye injiniya barka kuma da naku, kun bayar da taku gudun mu kuma ana yabe ku. Allah ya kara dankon kauna tankware 'yan makiyanku, ki su gani su kyali waɗanda ka cewa ba ku halin girma. Sai na gaida ku kungiyar 'yan agwagwa a gai da ke ko, da ku aka je da ku aka dawo yanzu a gai da ke ko. Ku ne na ɗaya gurin kishin tafiyar nan ta muke ko, na yaba kokarin ku kuma tuntuni kun yi halin girma. Kuma kungiyar wasar injiniya na aibe ku, yan
gwaladin su ta gefen iya balsan ba kamar ku. Na gaishe da ku injiniya gwaldin na yabe ku. Kun iya takale da gwaldin masu kallar idan albarma. Sannan juyi cikin tafiyar in gai da manya ne na gaske Muhammadu su ka kashe ni kunya. Na gaishe ka Sani malla dole na yi yabonka. Alhaji Sani cikin tafiya ta kai kan zan mataska. Sai na gai da kai ya alu mai kemis sannan ka dafta. Dafta ne na gaske gurin jama'a mai kyau da tsafta. Sai na gaishe da babaci amanna wa Aminu Kure. Kai uba ne nan mutunci na yabata ga Aminu Kure. Alhaji Kabiru mai bulu zaki dole na yau yabonka. Kai mutum ne mai kishin kai uba na Allah ya taimake ka. Kai inuwa ne gurin al'umma Haji Kabiru na yabe ka. Ni ina da uban gida dole ne kuma in yaba tashi dole. Daga shi ne wagga wakar ta zo karshe zani kulle. Alhaji Sule Abu Kure gaishe ga uban Muhammad, uban Abubakar sarki na roƙi Rabbu ya taimake ka. Shamaki Rabbana ya tsare sawun ka ga makiyanka masu nufin kashe jalla tabaraka karɓe ya bar su cimma.